sakon godiya da fatan alheri. A madadin iyalan gidan shahararren malamin nan na addinin musulunci marigayi Sheikh Professor Halil Binji rahimahullah da daukacin abokan aiki masoya da masu fatan alheri ga Hajiya Amina Yusuf Garba MNI MON registrar a Jami'ar Jihar Sokoto suna son su yi amfani da wannan dama domin su mika dubun dubatar godiya da bangajiya ga mai girma sarkin yakin Binji Alhaji Kabiru Usman Abdul Wahab da dubban mutanen da suka samu amsa gayyatar da aka yi musu zuwa wajen wannan kayatattar nadin sarauta. Hausawa na cewa al'umma rahama ce. Hakika a wannan rana duniya ta kara tabbatar da cewa Hajiya Amina Yusuf Garba tambarar Binji ta daban ce, domin kuwa nadin sarautar ta shine irin sa na farko da ya samu halartar manyan kusoshin gwamnati, sarakuna, manyan malamai, ƴan kasuwa, ƴan siyasa, ma'aikata, kungiyoyin dalibai, kungiyoyin mata da sauran jama'ar da suka zo daga ciki da wajen wannan jihar tamu. Fatar mu shine Allah ya maida kowa gidansa lafiya, Allah ya bada ladar zumunci, ya kuma sakawa kowa da mafifici alherinsa. Allah ya ja zamanin mai girma sarkin yakin Binji ya za shi akan shawarar da za ta amfane shi ta amfani jama'arsa. Wannan sako ne daga iyalan gidan Alhaji Hassan Ladan, sannan magajin rafin daular Usmaniya.